Da farko ya suna malamin? Sunana Abdullahi Aliyu. Abdullahi Aliyu, duba da cewa ku Jamus ne manya a wannan gida, kuma mun ga cewa ga wasa wanda aka ce za a yi kaddamar da tsakanin autan Mamman da shi da autan na Aisha, to amma kuma mun fuskanci cewa da alamun kun hana yaron ku yayi wannan wasa, wai me yake faruwa ne? To Musbahu duk dai wanda dan dambe Najeriya san autan Mamman dan dambe ne. Kuma a guru ma da bai da haushin kowa. Duk wanda ya taka dambe lokacin da autan Mamman na dambe ya san waye autan Mamman. Amma duba da yanayi na rashin lahiya mai tun shekaran jiya muna tare da shi. Mun duba yanayin shi mun ga damben nan ba zai iya yin shi ba tunda matsala ce ta hannu ba ta kafa ba ta wani sashen jiki ba. Hannun nan hannun da yake naushi ne da shi. To har yanzu dai autan Mamman yana cikin shan magani. Bisa da la'akari da wannan abu ya samu ka dakatar da shi. To baka ganin anya ba za a ce tsoro kuka ji ba? A to wani tsoro duk duniya wane ne autan Mamman yake tsoro a dambe? Wani tsoro? Mun autan na Aisha ne ba wanda ya riga ya jana muku layi. Ya bige ku ya bige ku ya bige ku. Autan na Aisha dan dambe ma ne wanda za ka kawo wurin autan Mamman. Ai layin ma da ya ja dan autan Mamman bai lahiya ne. Nan ya zo an ce ya sa layi ya buge babu dan tashi guda ya dambe da shi ya buge shi. Kuma da dan tashin mu da ya dambe da shi sai ya wahala. A yanzu kana nufin su bagon yan sanda duba yan tashi. Bagon yan sanda ai bagon yan sanda bala'in da sun kai korbin shi yana yi a gidan dambe. To yanzu dai a takaice. Da kakannin shi da uwa shi duk sun buge. To yanzu duniya za ta nuna kun ji tsoro dai wannan. Wallahi babu maganar tsoro ga autan Mamman. To me ya fatan ka da sauran jama'an ku na kasashe? Mu abin da fatan mu Ubangiji Allah shi ba autan Mamman lahiya. Dambe ko dawa a hada. Sannan jama'an mu yan dambe suna iya kokarin su. Mu Jamus jama'a ce. Gaskiya ne. Saboda ko ka yi tawon ga kangi ba za ka yi tawon ga kangi. To masu kallon mu kuna jin mu muna cikin wannan gida na Bamba da wannan damba da aka sa sakamakon sun ga cewa yaron su raunin hannunsa wai ba zai iya abu nan ba, amma da yawa na san ma da za su ce tsoro ne ko kudawa su ce suna ganin ba za su iya ba, amma ya ce wai ba tsoro bane ba a wannan lokaci. To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, muna cikin wannan gida na gidan Idris Bambarewa, insha Allah mun gode. To ya ba da mu Allah ba. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba, naɗe hannun ka ba irin na yaro ne ba, mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwan ka da daɗi.